Abokin rayuwa shine jiban yan uwantaka, zama bisa gaskiya sai kaga an zama to daya. Da cire masoyi kwairi ba ni ban yi shi ba gaskiya, raina ta tsirare da taba ba ni ganin ta da gaskiya. Kai Salisu ka gani yadda ta bi ta ibini babaya, na kara amintuwa duba ta sauya ni gaba daya. Akasi tilasa a same shi tun da ta yi mana ganuwa, ta so ni ta so ka shi ne ta kai na ya min atuwa. Amma kai min uzuri don ka san ban kula yar kowa, sharin wannan hadiya ne yasa yau na ji hajijiya. Abokin rayuwa shi ne jigon yan uwantaka, zama bisa gaskiya sai kaga an zama to daya.